Alhaji Muhammadin, kar ka tambaye ni komai, kawai ka biyo ni da gudu. Shi kuma Alhaji Muhammadin gaba ɗaya ya ruɗe, ya kalli dattijon, kawai ya bi umarnin dattijon, ya bi bayan dattijon da gudu. Su ma abokanan Alhaji Muhammadin da Yarima Hadi gaba ɗayansu suka bi bayan Alhaji Muhammadin da gudu. Ba su taka birki a ko'ina ba, sai da suka iso unguwar Kulugu. A kofan baban Marsa, ko da suka karasa unguwar Kulugun da gudu, kafin ma su karasa kofan baban Marsa, ya ga taron jama'a bil'adadin a kofan baban Marsa. Nan take, Alhaji Muhammadin ya ji zuciyarsa tana bugawa uku, ya rasa yadda zai yi da ransa. Ya ji wani irin abu a cikin zuciyarsa. Nan take zuciyar tasa ta raya masa cewa ya yanke kauna da ganin kakarsa a raye. Alhaji Muhammadin ba ma shi ba, hatta kakar tasa baban Marsa, ita kanta ya yanke mata kauna da rayuwa. Kawai gani yake a idansa, ita baban Marsan ma ai ta riga da ta mutu tunda ya ga taro a kofan gidanta. Alhaji Muhammadin yana faɗa a zuciyarsa, to idan kakarsa baban Marsa ba mutuwa ta yi ba, idan jinya take yi, me zai sa a taro a kofan gida? Ai kamata a ce a cikin gidanta za a yi taron. Amma tunda aka yi wannan taron a kofan gida, ya tabbatar wa rayuwarsa cewa babu Marsa kan ta riga da ta zama shekakkiya. Alhaji Muhammadu jikinsa ya kama rawa, ya ma kasa karasawa inda taron jama'an suke. Nan take Alhaji Muhammadu ya zuba hannu a ka, ya durkusa da gwiwowinsa bibbiyu a ƙasa, ya fara zindima ihu, yana cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ni Muhammadu na shiga uku. Dattijan ya riko Alhaji Muhammadin da su da Yarima Hadi suka ɗaga shi sama, ya miƙe tsaye, ya rike rigan dattijan, ya ci gaba da ihu, yana cewa, don Allah kaka, ka taimaka min, ka gaya min gaskiya, kakata kan ta mutu ko? Yanzu na rasa kakata kenan. Ita kaɗai ta rage min a doron duniya. Don Allah ka taimaka ka faɗa min, na san kakata ta mutu. Me ya kashe min kakata? Don Allah ka taimaka min kaka, ka taimaka min. Haka Alhaji Muhammadin yake faɗa wa dattijan. Dattijan ya kalli Alhaji Muhammadin, ya gyaɗa kai. Hallau Alhaji Muhammadin ya ci gaba da cewa, ka taimaka min, kakata ce ta mutu ko? Yau kakata Marsa ta bar ni ko? Ko ba haka ba kaka? Dattijan ya kare wa Alhaji Muhammadu kallo, ya san Alhaji Muhammadu ya riga da ya zauce, in ma bai zauce ba, to yana dab da yin hakan. Sai ya ce wa Alhaji Muhammadu, ka kwantar da hankalinka jikana, cikin ɗayan biyu, ko dai kakar taka tana da rai, ko dai ta mutu. Dattijan ya ce, ka yi haƙuri, kar ka gigice da yawa, ka san fa idan ma mutuwar ta yi, babu wanda zai tsaya akan jana'izarta sai kai, kuma hallau idan tana raye, babu wanda zai bata agajin gaggawa sai kai. To idan ka zauce da yawa, wa zai ɗau wannan ɗawainiyar kenan? Ka kwantar da hankalinka. Haka dattijan ya ce. Dattijan ya ce, ka sani fa, duk abin da za a yi wa Marsa a gurin nan, kai ne ummal aba'isin, tunda kai ne jininta, kuma kai ne muke gani jigo a gurinta. Dattijan ya kara da cewa, ni fa ba ni da yakinin ma Marsa ta mutu, ba lalle ba ne ba. Zuciyata ba ta faɗa min cewa Marsa za ta mutu. Don ya kwantar wa Alhaji Muhammadin hankali, sai ya kama cewa Allah ma ba zai bar Marsa ta mutu ba, saboda ita kaɗai ta rage maka a rayuwa. Don haka Muhammadu, ka kwantar da hankalinka, mu karasa gurin kawai. Yarima Hadi ya ce, oga, mu bi ta bakin nashi. Abokin Alhaji Muhammadu guda ɗaya ya ce, bi iznillahi ta'ala, kakarmu ma bata mutu ba, za ta tashi. Alhaji Muhammadin ya kasa taɓuka komai a gurin, yana kai kawo, ya kasa karasawa inda Marsa take. Shi dai a tunaninsa idansa ba zai iya gane masa kakarsa a matsayin maceciya ba. Sai zagaye-zagaye yake a waje ɗaya, yake cewa lafiya kalau na bar kakata, to menene ya faru da ita a bayana?
yaya aka yi kakata ta mutu ne? Sai dattijon ya ce, da sa wa zuciyarka ruwan sanyi kai, ka bar duk wannan maganganun naka. Muka karasa gurin nata, sai mu ga me ya faru da ita ko dai wani hali take ciki. Ɗaya daga cikin abokanansa Alhaji Muhammadin ya rike kafaɗan Alhaji Muhammadu, yake faɗa masa, ka zama namiji abokina, wannan abin da kake yi halayya ne na mata. Kar ka manta da abin da Ubangiji ya ce, kullu nafsu za'iqatul mautu. Ka san dan mai rai mamaci ne, ba mu isa mu hana ta mutuwa ba, kawai dai mu karasa zuwa gurinta. Shi Alhaji Muhammadu da jin wannan aya da abokinsa ya ja masa, ya tuna mai baya, kuma ya tunani a zuciyarsa, ai shi ba jahili ba ne, ta bakin abokin nashi ne, dole sai ya nuna mazantakarsa a gurin. Kawai ya ɗan samu nutsuwa kaɗan a cikin zuciyarsa. Da shi da abokanan nasa da dattijon suka ɗunguma, maza suka karasa inda baban Marsa take da gudu. Ko da suka karasa gurin baban Marsa dai tana nan a jefe. Gaba ɗaya gababuwan jikinta da siffofin da Allah ya yi a jikinta, babu wanda yake motsawa, balle ka ga alamun cewa ko tana raye. Duk halittar da Ubangiji ya yi a jikinta, babu wani mai alaman motsawa, ko da yatsun kafanta ne, ko na hannunta, ko dai zuciyarta, babu inda yake ɗan bugawa da zai nuna maka alaman cewa wannan da take a kwance rayayya ce. Baba Marsa dai ta miƙe flat, babu wani alama na mai rai. Shi Alhaji Muhammadin da shike wayayye ne, kuma sannan shi sananne ne ba jahili ba, maza ya ɗaga kan baban Marsa ya ɗaura a cinyarsa. Bai taɓa ko'ina a jikinta ba sai makogwaranta. Ko da ya sa ɗan yatsunsa a makogwaranta, sai ya je yana ɗan bugawa, kuma da ya ɗan taɓa jikinta, bai ji jikin nata ya yi sanyi irin na gawaki ba. Ya sa hannunsa a tafar kafanta ya ji da ɗan ɗumi. Duk da haka, Alhaji Muhammadu ya san siffofin jikinta ba su nuna alama na gawaki ba, amma hakan zuciyarsa bata bashi baban Marsa za ta iya farkawa ba. Ji yake daga nan wucewa za ta yi kawai, ɗan alamu ne yake nunawa na fitar rai. Alhaji Muhammadu yana ihu yana cewa, ya jama'a ku taimaka min, ku kawo min agajin gaggawa, a nema min mota don Allah, a yi min rai, a yi wa kakata rai, a taimaka min. Hallau, Alhaji Muhammadu cikin ɗimuwa yana girgiza baban Marsa, yana ce da ita, kaka, ki taimaka min kaka, kar ki mutu ki banni, ki hakuri, ki taimaka min don Allah, ki ce da ni wani abu, ki buɗe idanunki kaka, don Allah kaka, ki taimaka min. Allah ya dinga cewa, menene ya faru da ke kakata, don Allah ki yi magana. Ya daga ido ya kalli mutanen da suke tsatsaye a kan shi, cewa yake, jama'a don Allah ba ku da imani ne, ku yi min taimakon gaggawa, a nema min motar da zan sa kakata in kai ta asibiti. To, abu da kauye, gaba ɗaya, ariyan nasu baban Marsan, masu motocin ma guda biyu ne kawai, daga wani ma'aikacin gwamnati ne wanda shi baya zama ma a garin, sai iyalansa, sai kuma ciyaman na ariyan, kuma shi ciyaman baya nan, balle ya ɗauko mota ya kawo Alhaji Muhammadu agajin gaggawa. Mutanen da ke tsaye a kan Alhaji Muhammadu sai suka ce, haba Alhaji Muhammadu, ba mu da wasu isassun mota ne a unguwan nan, masu motan dai guda biyu ne, kuma ba su fiye zama a gida ba. Alhaji Muhammadu bai kara sauraron su ba, kawai ya rungumi kakarsa, maza ya mike tsaye, ya fara gudu, yana rike da baban Marsa a hannunsa, yana ta zura gudu. Jama'a suna ta binsa a baya, suna ta cewa, ka biya hankali Muhammadu, sannu, ka yi hakuri, ka biya sannu. Ina, Alhaji Muhammadu ko sauraron su baya yi. Wasu daga ciki suna cewa, Alhaji Muhammadu, ka bar takalminka, ga takalminka. Shi ba ta suma yake ba, baya ma jin abin da suke faɗi, balle ya saurare su, kawai gudu yake ta yi. Ko da Alhaji Muhammadin yana ta gudu, da kakarsa baban Marsa a rungume, bai tashi samun abin hawa wanda zai kawo mai agaji ba, sai da ya gudun
kilomita ɗaya